Nastako, in conjunction with SP Entertainment, present Forest of Drum, Dajin Drum. Let's watch out and see who will survive from the agony of death on the track of dangerous animals. All in Dajin Drum. Farfeso, kanin uwarka ce ko kanin ubanka ce? Dajin Drum. Jibi na yi alkawari in Allah da zan shiga dajin Drum. Dajin Drum. Struggling to survive, attract killing, intimidation, fear. Love and fashion. Fata maka rai zan ci mutuncinka. Ba abu mai kyau mai ba adalci bane. A tarihi ba a taba samun mutum ko bil adam wanda ya shiga wannan dajin Drum. Gaskiya dadi ina so idan an ba mu hoto in je in hotuna a India. Barisa yau kusan sati biyu kenan ba amo ba labari in na taba lambar wayansa baya tafiya duk abin ya biya ta da hankali na. Ina so in je Dubai in je in huta. Daga yau kan sake zan ke hira da dan gidan jawo. Kina je na? Na je na samu shugaban yan sanda manufa DPO. Dajin Drum. Sani bafa. Raba mu da kardama. Bar nan na ce ku. Raba mu da kardama. Tarin Alhaji Ado Sarki, Habib Lukman, Saliha Muhammad, Safiyanu Mai Halimai, Ishaq Tofa, Ismail, Namijin Loko, Aisha Yusuf, and Suleiman D. Abdul Karim, all in the Forest of Drum, Dajin Drum. A film produced by Mukhtar M. Adam, screenplay and directed by Jibrin A. Huni, witness and talented director. Dajin Drum. Done left behind. Grab your copy now. Soyayyar ki ta saka ni ina mai tarkon san kina shige yaya zai sanarin san kina shige kakarkai soyayyar kina rike zafi sanyi
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da wasu ne. Innahu ala rajaihi laqadir. Rawa ya jikin nake. Allah ƙara sauki fati. Jikin alhamdulillah sauki. Ai alhamdulillah. Ai mama jiki kan sauki hicin gaba. Kwanan nan in Allah ya yarda fati za ta samu lafiya. Allah ya sa mu. Sabida haka ki ci gaba da bata maganin nan da na an so a wurin malamin domin ya ga maganin ya karbe ta. Wallahi yanzu ma na gama ba ta. To shikenan Allah ya wuce mana gaba. Amin. Umma, na bayan Fati. Za ki iya wannan jikin naki. Sai kin dawo a maki ji a hankali. Ganin da kaka. A dawo lafiya yar baba. Sani? Yar baba fa alhamdulillah sauki karfe cin gaba. Da magani nan ma na an so a tashi a je a sashi a wuta a samu a dan dafa mata shi ma a kara a bata. Allah sa ya dace. Amin. A ni kan zan koma gona. Amin amin. Amin. Wa alaikum assalam. Aka sami da gida. Yawa. Dama gona ka je? Allah ka kana kan je gona ne na rage aiki. Ai ban san gona ka je ba ɗazu Fati ta zo tana neman ka na ce da ita ka je tun da kuke zama wata kila kana ta. Ba kaka. Ya za ki ce da Fati ta je inda muke zauna. Kin san fa sun tsane ta. Za su iya yin abin da ranta zai baci. To ai ban san baka wajen ba. Ga abincinka. A dawo lafiya. Ai ban san baka wajen ba. alaikum. Amin wa alaiki salam. Saminu. Na'am. Hamza bai zo nan ba? Yi wallahi bai zo ba. Kin je gidansu baya nan? Daga can nake kaka ta ce baya nan. Ba samu. Wai me yasa kake kula wannan mara lafiyar yarinya? So kake ciwon da yake damunta shekara da shekaru mu kamu da shi ne? Haba falin, me yasa kake yawan cin mutunci yarinyar nan? Wannan cutar fa ba ita ta ɗora wa kanta ba, Allah ne ya ɗora mata. Ka sani cewa kai ma baka fi karfin Allah ya ɗora maka. Fatan kai bi ka. Amma can ni na san inda na ajiye ka. Ni na san ba kauna ta kake. Wallahi ka san da cewa sai dai wannan ciwon ya kare a kanta ba dai ni ba. Falalu, ta ci mutu bir Allah. Ba sai je goya ta bai yi yawo da ita tun da kan wace ce. Aikin banza aikin ya kan wannan mummunan yarinyar. Na mama irin da Allah ya shirya ku.
Amaliyo nawa ya je ina ne ya je indori ba zai dawo ba sai a watan gobe gobe da labari da dambotai ko za ku gani aloliyo lolo aloliyo wakar yan mata dan maliyo dan maliyo nawa Ni ma zan yi. me zaki ai wallahi kan dai ina ganin kokarin ki da kike tsayawa kike kula wannan mara lafiya ai da ni ne ko kusa da ita ma ba zan yi ba Kuma fa haka ne fa kar in dinga kusantansa ni ma in zo in kwashi wannan cutar. ai wallahi kina zaman irin ta bara mu sake tafiya da ke ba don Allah ku zo mu tafi mutum ma na wasan sa ne dadi kawai kin ji wani bata masa rai Kina lafiya kika zo rariya kika zo na kina ta kuka ko dai jikin naki ne ya tashi? A'a Hamza. Ba jiki ne ba, wallahi su jin mai ne nan suka fata mata. Gaskiya abin su kyauta ba. Na yi kokarin in musu magana sai na ga alamu fasa ne. Jummai. A Hamza. Ya su dan Allah. Ai kamata a ce karara sai ta koma gida. Ai zai fito. Amma kyale su kawai. Shikenan. Tashi mu tafi gida. Tashi mu je gida. Meki dan Allah ki tashi na shiga uku taimaka min da Allah to za ga dana gidan nan na shiga uku to ta tafi ta bani la ilaha illallah ku taimaka min kuma aga na shiga uku ba shiga uku ku taimaka min bari tun da gonan malam bani sa bari je kirawo shi bari je kirawo malam Allah ya sa ka gani ɗan rage mari ɗin nan ciyawun nan ai idan ruwan sako ruwa ɗaya biyu ai shi kenan ba mu da wani aikin da ya wuce gona kaga ai dole mu ɗan gyara abin da muka ainihin shibka Malam ba haba ka sabi take ba ruwa kuwa a'a sai to yar kana cin ciwo ta tashi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Asabe! Asabe! Mana yau gane na shiga ya jikin nata? To malam jikinta da sauki amma ya kamata yarinyar na a kai ta asibiti jikinta nan ya yi tsanani wannan karin. To Asabe kin fasan dai halin da muke ciki sanin kanki ne amma da abin da zamu kai wata yarinyar asibiti. Malam za a duduba ne. Malam maganar gaskiya malam ba yarinyar nan ya kamata a kai ta asibiti za a samu mafita a can. To shi kenan bari na je wurin barau na aro mashin ɗinsa ina samu na kai ta asibiti sai koyar baba sai ka da Allah ba da sa ina faɗa muku ni ba duk wanda ya mutu zan masa ba abin da ya dame ni da wani kowa dai ya yi harkansa kawai yawa jummai a gaskiya abin da kuka wa yarin nan gaskiya ba ku kyauta ba malam dakata na ruwanka da mu idan kana son mu daina mata abin da take mana to ka gaya mata ta daina bin mu don wallahi idan bata daina bin mu ba mu kuma ba mu daina mata abin da muke yi ba na yaya kawai ka shafa mana wannan cutar wallahi ba zai yi ba Zancen banza zancen gobe ai sai yayi. Ni ko kallon banza ma bai ishe ni ba ballantana.
Jummai Hadiza me yake faruwa ne? Wai kawai wannan yawon ne fa zai same mu muna tafiyan mu kawai. Wai abin da muke wa Fati bai kamata ba, waye mutu waye tashi. Wai kai yawo ina ruwanka? Ina ruwanka kawai dan suna kula wannan gajar yarinyar ma amma zaka zo ka rinka yi musu magana bai kamata ba. Wallahi tallahi idan ni ne mai gari ko zan sa a dauki yarinyar nan can a kai ta bayan gari, wallahi in sa a harbe ta kowa ma ya huta. Lalle farar yanzu na tabbatar da cewa da kiki ne kai baka san abin da kake yi ba. To tunda mai gari bai sa aka harbe ta ba, kai ka je ka harbe ta mana. Dan Allah Falalu rabu da shi, dan Allah mu tafi. Dan Allah ka yakuri. Wallahi ni ma bana jin daɗin abin da suke mata, kuma ina kokarin hana su ba sa ji. Ba komai Khadija. Abin da mutum sai dai mu ce Allah ya yi su. Shikenan bari in ce. Wallahi na dan je gona ne, dawowa ta kenan ma kaka take yin aifati ta zo nema na, shi yasa ma ni biyo bayan ta. Da fatan dai ba abin da aka yi baki na, saboda na san sa bai haka. Malam Falalu majalla. Hamza kenan na Fati da Fati. Wai ka san da yake faruwa kuwa? Yanzu nan na ga Fati a wuce da ita asibiti, shabi ne za a kai ta asibiti. Kaga Falalu ba na son irin wannan wasan. Mutum irin wannan wasan da kai? Gaskiya abin da kuke wa Hamza ba kwa kyautawa. Kai Saminu dan an ce an kai wannan yarinyar ma asibiti har wani abin mamaki ne ma. To abin da na gani kenan, ai yadda na ga an wuce da yarinyar nan sheme zai wuya ta rayu wallahi. Kwara ma ta mutu kowa ma Da za ta mutu ma wallahi da mun huta. Idan Allah bai mutu ta ba ai sai mu da shi ko. Wanda ka yi so? Na jikin naka da sauki. Ya cikin nata? Wannan wani irin babban kuskure ne. Za ku bar yariya a kwance tsawon lokaci ba ta lafiya a gida ba ku ɗauko ta kun kawo ta asibiti ba? Ko don cutan ba a jikin ku yake ba? Likita.